Masu sauraro barkanku da wannan lokaci. A yau muke samun labarin cewa hukumar kwallon kafa ta Najeriya NFF ta naɗa Finidi George a matsayin sabon kociyan Super Eagles. Finidi George ya yi wata 20 yana aiki a matsayin mataimakin Joseph Basiro, wanda ya ajiye aiki bayan kammala gasar kofin nashiyar Afirka da Super Eagles ta zo a mataki na biyu a ƙasar Ivory Coast. Finidi George wanda yana cikin 'yan wasan Najeriya da suka ɗauki kofin nashiyar Afirka na shekarar 1994 a Tunis, ya buga wa kungiyar ta Super Eagles wasanni 62. Ya wakilci tawagar a gasar kofin duniya na shekarar 1994 da shekarar 1998. Haka kuma ya lashe lambar zinare da kuma azurfa da tagulla a gasar kofin nashiyar Afirka a shekarar 1992, 1994 da kuma shekarar 2000 da shekarar 2002. George tsohon dan wasan kungiyar kwallon kafa ta AS ne da Real Betis, ya fara taka leda a kungiyar Kalabar Roba da Sheikh FC, daga bisani ya koma nashiyar Turai da taka leda. Finidi George shine dan wasan da ya baiwa Rahine Yakini kwallon da Najeriya ta fara ci a kofin duniya a karawarsu da Bulgaria a Amurka a ranar 19 ga watan Yuni shekarar 1994. Aikin da aka bawa George shine ya kai tawagar Super Eagles gasar kofin duniya ta shekarar 2026 a kasar wadda za a yi a kasar Amurka da Canada da kuma Mexico. Kenan ya zama wajibi Najeriya ta doke Afirka ta Kudu a Oyo da kuma jamhuriyar Benin a Bidid a wasan neman gurbin gasar kofin duniyar. Shin kuna ganin cewa Finidi George zai iya kaiwa Najeriya wannan matakin?